Ya ku jama'a, shahararren kamfanin nan wato 3-Star Production Lagos shi ne ta karkare ya kulkulo muku da sabon album nashi wato Masarauta album, wanda sarkin mawaƙan Lanjib wato Ya'u A Chamama Zaria ya kulkulo muku da zafafan waƙoƙin shi guda uku kamar irin su Sarkin Maganin Afirka da Talamiru Jibril. Ya uban abba baka gaji tsoro, sarki da mai da lafiya uban abba baka gaji tsoro. Shi baban mu dai sarki, kai baban kowa sarki, shi uban kowa sarki ne a gidan siya. Sannan kuma ya ƙara dagewa ya ƙara an tayo muku da wata waƙa tashi mai suna mai kambun mulki wato ta Abba Yarima. Mai kambun mulki dan sarkin marasi yare da kawai abba a lokaci yayi. Mai kambun mulki dan sarkin marasi yare da kawai abba a lokaci yayi. Mai kambun mulki dan sarkin marasi yare da kawai abba a lokaci yayi. Daga nan kuma sai ya ƙara suburbuɗo muku da wata sabuwar waƙa tashi mai suna mai gida manci. Mai gida manci an banya simin zo mun gaida babban zaki mai sama za su sha mamaki mai haske kamar lantarki amma ji jamilo ki cima an banya simin dan sarki lafiya zaki an banya simin sarki dauna a duniya ke take yin zance Wanda shahararren daraktan nan da ke garin Lagos wato Saddam Scamboy ya baje basirarsa wajen bada umarnin wannan waka gami da tace hotuna. ga mai buƙatar waɗannan zafafan waƙoƙi sai ya garzaya kamfanin wato Talamiru Jibril Sarkin Maganin Afirka gaba ɗaya. Mai suna Lanjib Traditional Medicine masu babban magani a duk Afirka gaba ɗaya. Yana nan tafe.